anan sabuwa da rashin suka tattare gungilai musulmi da ana yi suka ga Allah suke yi layi shi na san kwama sai zo gama kamar can da suka tattare a da shehun da Allah ga sarati ga hajjar su ba bayyana ka wato annabi Muhammad sai ji bai da toka na da wani bai ta ko ba ta cikin sama ku shaka a san sani da ya a su ba waya Abubakar Usman Umar Ali wa Aisha kai ka ne aya da zirgan ka nake